yawa yayi ko ban gane bayani ka bani in tafi. Ka san ko ni waye kuwa? Shaye. Ban gane ko kai waye ba. Kuma ka ce wani wai. Baka gane ni ba kenan? Ban gane ka waye. Kai kai sa'a na shiga mashin ɗinka? Kai sa'a na shiga mashin ɗinka taimaka mana na shiga mashin ɗinka. Kai ne zaka biya ni. Waye kai? Celebrity Alhaji. Celebrity. Yanzu haka na san ba za ka yi bacci ban ka koma gida. A wani garin ka taba? Ba ka gani na TV ne? Ni ban taba ganin ka malam. Wallahi ƙarya kake. In za ka kawo wani abu kawai ka kawo. In kuma babu ne zan iya daga ma kafa. Ba sai ka zauna kana min wasu kame ba. A ba kai sai ba. Kai. Gaskiya. Ina raba ka. Ina fama da kai. Wallahi ina ruwan da fama da kai. Allah isa. Kai waya ne kai. Waya me yake ba? Allah kai. Ka shawo ne. Dan buge. Bunka Allah. Kai waya me yake ba? Na dauko shi ne daga bakin layi wai bare bani kuɗi na ba. Wai shi wai celebrity. Celebrity wan bai mu da wa isko ake kira. Mi ka wasu kristo aka wasu kan cire ma kai ga ji shi. Mi ka san ba huta ba. Wallan masa. Wallan mai nani ka wannan. Zaro ne ba wurin dan mu kama wannan an ga masa rutu na wasa ne.